zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi. So in ya kama zuciya to sai ya kama ruhi, ashe akwai alaka zuciya da ruhi. Rabuwa da zafi cikin soyayya, so da yake ɗawainiya sai ya gigita rayuwa, damuwa ta yi ta karuwa. Shin me ke faruwa, me zai waruyi garkuwa, zuciya ta bar yin damuwa. Zuciya, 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 ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi. Shi me ke faruwa, me ke sanya damuwa, me ke Abdul, ka yi haƙuri akan magana, inda kawo wa magana ta mu na fahimta. Baburi na ɓarin ɓata maka akan maganar Maryam ne. In ka je gurin ta ba abin da za ta haddasa ma sai ɓacin rai. Akan ta Abdul, me kake a nan? Baka san abin da ke faruwa a gari ba ne? Kabir, me ke faruwa a cikin gari? Na ka shigo cikin wani ne, me ke faruwa da Allah? Kana so ka ce min baka sani ba? To Allah ya ma Maryam ɗinka rasuwa. Mene? Maryam ɗinka dai Allah ya mata rasuwa. Ban ji me kace ba. Allah ya ma Maryam rasuwa. Ƙarya kake. Ƙarya kake. Ka gyara maganganun ka Maryam bata mutu ba. Kuma ba za ta mutu yanzu ba. Da a ce Maryam ta mutu ba za ka ganga nan ba. Ƙarya ne. Wallahi ƙarya ne. zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi. So in ya kama zuciya to sai ya kama ruhi, ashe akwai alaka zuciya da ruhi. Rabuwa da za Kauna take. Ban gane ina. Na Maryam. Maryam Allah ya mata rasuwa. Ƙarya kake. Ƙarya ne. Kar ka ƙara cewa ta mutu. Maryam bata mutu ba, tana raye. Tana raye kuma mun da take. Tana ina dan Allah. Ku ga mun na Maryam ina take. Yaya kake so ka kawo mana rudani a cikin addini? Ka manta da cewa dukkan mai rai mamaci ne. Ƙarya ne. Ban da Maryam. Ban da Maryam. Maryam ba za ta mutu ba. Dan tashe ta da ruhina. Tana ina ne? Da ruhina ta yi rayu. Kai Abdul, kai tauraruwa ne mai wutsiya. Ka raba mu da farin cikin mu. Maryam ta sha guba saboda kai ta mutu. Don haka ka fita daga harkan mu. Daga ta mama. Ina jin kunyanki. Kar ki ƙara cewa Maryam ta mutu. Bata mutu ba, tana rayu. Zan tashe ta da ruhina. Tana nan. Zan je gurin ta. Ka rabu da. Zan je gurin Maryam. Tabbas tana nan anan kamar yadda zuciyarka ta gaya maka. Kan gawar ta ne ba ma so ka ci. Ƙarya ne. Saboda kai ba maharamin ta bane. Kawu dan Allah ka bar shi ya je ya ganta, idan ya je ya ga tabbas ta rasu dole sai ya haƙura. Dan Allah. Zan je. Kai ba za ka je kan gawar ta ba. Ƙarya kace. Sai na je. Sai na je gun Maryam. Dole. Sai na je. zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi. So in ya kama zuciya to sai ya kama ruhi, ashe akwai alaka zuciya Kin ga Maryam? da ruhi. Ke ta kika yi alƙawari. Kika ce mun tafiya ce mai dogon zango. Dan Allah. Kashi ka tsaye mai tafiya ba tare da mun cika gurin ba. Tashi Maryam. Ki tashi da Allah. Ba za ta tashi ba. Don a yanzu haka ruhinta baya tare da ita. Ka kyale ta ai mata wanka a kai ta makwancinta. Haba umma. Za ta tashi. Ba mutuwa ta yi ba kana mana ga muku. Za ta tashi. Da ruhi ɗaya muke amfani.
tunda ko ga ina motsi to ita ma bata mutu ba. Idan ko har ta mutu ni ma ba za ku ga ina motsi ba. Dan Allah Maryam ki tashi sai ki tabbatar da gaskiya, kar ki bari su binne ki da ranki. Idan kika bari suka binne ki to duk wani motsi ya ni ma tsayawa zai yi, ba zan iya moran kaina ba. Ballantana umuru wani. Allah Maryam tashi ki tashi. Tabbas har yanzu ina motsi ko? Kawo ina motsi, ina motsi. Kawo me ke kawo da rayuwa soyayya. Bawan Allah ya kamata kai imani da kaddara. Dukkan mai rai mamaci ne. Maryam ta koma gidanta na gaskiya. Mutane suna jira a fito da ita sarakata. Kawo har yanzu sauran numfashi a jikina? Har yanzu ina motsi? In dai har da gaske ina raye to ita ba ta mutu ba. Idan ko haka na so in tabbatar cewa ta mutu to sai in ni ma ya daina motsi. Kawo da ruhi ɗaya muke rayuwa, zan tashe ta. Ka tsaya ka gani, zan tashe ta. Maryam, ruhi na gare ki. Tashi Maryam, ki tashi. Za ta tashi kawo, za ta tashi kawo. Maryam, Maryam, ki tabbatar masa da ka gani ko? Ka gani ko? Ina gina maka da ruhi ɗaya muke amfani. Maryam, mama kin gani? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku zo ka taso. Ku taso, ku taso. Ruhin mu ɗaya ne. Na gina miki kin gani ko? Maryam tashi. Na ga ku da Allah. Zo da Allah. Gani? Zo da Allah. Taso da Allah. Zo da Allah. Tunda Allah ya rufa asiri an ceto rayuwarta, ya zama dole mu bata ta aure wanda take so. Kai, gaskiya Hajiya lamarin yaran nan ya bani mamaki. Yanzu akan soyayya kawai suke so su halakar da rayuwarsu. Zamani kenan da wauta. To, yanzu abin da ya kamata mu yi shine zan je wajen manyan. Mu haɗu sai a yi magana ta manya da manya a yi abin nan. Haka dai shi ya fi cancanta, saboda in ba a yi haka ba, ba a san gaba abin da zai sake faruwa ba. Amma ina so ki sani Hajiya, ba a sa raina za a yi wannan al'amari ba. Saboda ba na so mu haɗa zuri'a da wa'annan mutanen, saboda ba mutanen kirki ba ne. To ya muka iya, haka kaddarar tamu take, sai dai mu yi haƙuri. Kin so ki cutar da ni, domin da kin mutu da rayuwa ta shiga cikin garari. Me yasa kika kokarin raba kanki da rayuwar da ba ki kadai ke amfanan ta ba? Nisantar ga gare ni wani babban lamari ne ke jigatar da zuciyata. Shin ka san halin matsin da na shiga da takura a lokacin da kace ka rabu da ni? Zan iya jure duk wata asara a duniya. Zan iya ɗaukan duk wata ƙaddara a rayuwa. Amma ba zan iya jure rashin ka ba, Abdul. Shi yasa da kace ka haƙura da ni, na ga har kawai na kashe kaina na huta. Ki daina zubar da hawayenki, rabin raina. Kasancewa mu a raye cikin ruhi guda ya sa zuciyoyin mu bugawa sa'i guda. Ni da ki mun kasance ruhi guda, gangan jiki biyu. Farin cikin ki shine farin ciki na. Ina son ki matuƙa a cikin zuciyata, ki ma kin san haka. Kyakkyawar zuciya tana rayuwa ne a ƙarƙashin inuwar aminci da amincewa. Zuciyar da aka cuɗanya ta da tsarkakekiyar soyayya tana samar da ingantacciyar lafiya a ingantaccen jikin mamallakinta. Shauƙinta yakan bi sassan jini da kuma ruwa domin ci gaba da inganta rayuwa. Kalmar da tafi kowane kalma daɗi wajen faɗi da kuma sauraro ita ce kalmar so. Kalmar da tafi kowace dafi ita ce kalmar. Me yasa ka furta min ita, Abdul? Ki haƙuri, kuskure aka samu. Afuwa, na riga na daɗe da maka ita, sai dai ina so kar ka sake furta min ita. Na miki alƙawari daga yau bakina ba zai ƙara furta kalmar ki akan ki ba, insha Allah. Zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi. To me abun farin ciki da wannan labarin? Kai Sani, labarin auren nawa ne baka farin ciki da shi? Ba farin ciki ne ba na yi da magana aurenka ba. Aurenka ne da Maryam ba na so. Don ba na marhaban da shigowar ta cikin wannan gida. Sani,
Maryam fa tana ƙaunar ka, kuma ni ma tana ƙaunata. Mutum ne kirki ce, kasancewanta a gidan nan ba ƙaramin alkhari ba ce, sannan kuma rahama ce ga rayuwarmu. Kai rahama ce ga rayuwarka, amma ban da ni. Babu wani abu da zai shigo tsakanina da ita, domin ba na ƙaunarta. Kai Sani, matar da zan aura, mai auren sunna, mai zaman sunna da ita, kake cewa ba ka ƙauna? Gaskiyar zuciyata na gaya maka yaya. Duk mutumin da zai sanadiyar rayuwarka shiga cikin baƙin ciki, ba na ƙaunarsa. Kowa ne shi, domin ina kishinka. Kai ne farin cikina. Farin cikinka shine nawa, baƙin cikinka shine baƙin cikina. Me amfanin rayuwa da macen da iyayenta ba sa ƙaunarka? Ya ina hankalinka ya tafi? Me yasa idanka zai rufe akan soyayya ƙarya? Iyayen Maryam sun amince ne ku yi aure ba don Allah ba. Sun yi haka ne don gudun kar su rasa rayuwar yarsa a nan gaba. Sani, ko da a ce abin da ka faɗa haka ne, to ka sani fa ba laifin Maryam bane. Sannan kuma Maryam ta yi ƙoƙarin kashe kanta ne saboda ni. Laifi ne da na aure ta? Ya isa haka ya. Na fahimci duk abin da zan faɗa maka ba za ka fahimce ni ba. Ba za ka fahimce ni ba domin zuciyarka ta yi nisa akan Maryam. Amma zan baka shawara. Ka zauna ka yi tunani akan wulakancin da za ka fuskanta a wajen iyayen Maryam bayan kun yi aure, domin na saka dole sai ya faru. Zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi. Zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi. So in ya kama zuciya to sai ya kama ruhi. Ashe akwai alaka zuciya da ruhi. Rabuwa da zafi cikin soyayya, so da yake ɗawainiya sai ya gigita rayuwa. Damuwa ta yi ta ƙaruwa, shin me ke faruwa? Me zai warware garkuwa? Zuciya ta bar yin damuwa. Zuciya, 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 ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi.